alamar mun ɗora sababbin bidiyo za mu rinka sanar da ku. Yanzu mun shiga Renault application yana sacin ne mu ɗan tsarita yawwa. Yanzu kun gani Remitano network coin gashi nan dai shi mun auto yake automatic yawwa. Remitano is the official cryptocurrency of Remitano exchanger and the native token of Remitano network Black Coin. Ga mutanen da suke mining a tashi ga mining da aka samu ina ba shi da 12 hours sake da P2P da inda kana harkar crypto ka san P2P sai discovery kaga gashi nan komai da abun yana nan very soon za a yi nan da kasuwa da komai ga wallet da za a kula gashi nan bari nuna mana inda za ka danna ya kai ka wajen mani. Amma muna roƙon ku idan kun san ku danna mana subscription ba ku danna mana da ƙararrawa da zarar mun ɗora sababbin bidiyoyin mu za mu rinka sanar da ku. Mun gode. Sai mu shiga gashi nan za ka dinga mani ka zo za ka danna yawa mani ka gani abin da na samu kenan kwata-kwata guda hudu. Ni ba na yi da yawa gaskiya. Da a koda yaushe a wannan channel ta mai albarka wato MB